Allah ya tsaga musu wata biyu a hannun manzan Allah. Annabi ya ce wata sako ki tsage, ta sako ta dare gida biyu. Annabi ya ce koma ki haɗe, ta koma ta haɗe. In banda manzan Allah babu wanda aka masa wannan. Rana ta je da ta fada, annabi ya ce rana dawo, ta juyo, ya ce tsaya, ta tsaya. Sai da sayyiduna Ali ya yi sallah, annabi ya ce koma, ta koma. Walau ɗalabar takwira min hala kuwirat, ba dan annabi ya ce ta koma ba da ta yi ta tsayuwa har kiyama ta tsaya, dare bai yi ba. Ya nuna ayoyi masu ban mamaki, ya cika hannunsa da tsakuwa, ya watsa makafirai, idansu ya cika da ƙasa. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Sun yi duk yanda za su yi su hallaka manzan Allah. Dan idan banda buwayan annabi da isan annabi da matsayin annabi Muhammad a gurin Allah, da kafirai ma suna da hankali, ai da sun yi imani ma. Amma babu hankali ne. Wanda kun yi ku kashe shi, duk yanda za a yi ku kashe shi kun yi, amma takwabin da kuke miƙawa kuna ce ki hallaka mana shi, takwabin ita ta fi ku hankali, tana juyowa kanku tana kashe ku. Ya kamata ku zama masu hankali kuma ko? Iz abal filu ma ata sahibul fili wa lam yanfa'il jawaz zakawu. Kaman dai Abrahatul Ashram da ya saita giwaye akan su je su rusa masa dakin Ka'aba. Ga Ka'aban nan yana gani yana son ya je ya rusa, amma giwansa ya fi shi hankali. Giwansa ba ya tunkaran Ka'aban, yana juyawa ne. To haka shi ma manzon Allah, hamma qaumun bi qatlihi fa abas sayfu wa fa'an wa fa'ati safwa'u. An nemi a kashe shi, Allah yaki, takwabin ma yace naki. Allah yace wallahu ya'simuka minan nas, Allah ubangiji zai kare ka daga duk wani mutum mai sharri da mai makirci. Na'am. Shine ai lokacin da manzon Allah yayi Isra'i da Mi'raj, da annabi ya dawo sai yana bada labari masahabbansa. Shikenan sai mushrikai suna musu, suna karyatawa. Dama ai ya dace su karyata, su yi musu din, saboda an ce musu an yi tafiyan shekara dubbai a dare ɗaya. Ai wannan ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam ko? Amma sai suka fara suka ce to yanzu mun dai san baka taba zuwa ko ina ba, kawai yanda ka taba zuwa Sham ne, yanzu muna son ka mana explanation, ka mana bayanin yaya Baitul Maqdis yake, meye da meye a cikin Baitul Maqdis. Sai aka kira wanda suka taba zuwa Baitul Maqdis, suka san yadda gurin yake, aka ce ku kuma ku zo ku tsaya ku ji, ku kure mana shi. Waye zai iya kura manzan Allah kuma? Babu shi. Allah sai ya ɗauko gaba ɗaya Baitul Maqdis ɗin sai aka ajiye a gaban manzan Allah. Wannan shine abin da Bahaushe yake ce Allah tsina uwar mai ƙarya. Allah sai ya ajiye masa Baitul Maqdis ɗin a faranti gata. Annabi ya ce akwai kofa a gu kaza, akwai amudi a guri kaza, akwai dutse a guri kaza, akwai kaza a guri kaza, a daidai guri akwai. Duka manzan Allah ya ba da labari. Wannan fa shine taslifin da aka ba manzan Allah cikin kun fa yakunun fa, ya ba da bayani gaba daya. Sai suka sake ce to hala dai an faɗa masa ne, to yanzu abin da muke so shine ka jira, ai ko da a ce kaje, dole da akwai wanda za su zo su ba da tabbacin kaje. Aka je aka faɗa masa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana gida, aka ce to yau kaje da abin da fa sahibin ka zo, ya ce ya je Baitul Maqdis a daren nan. Sayyidina Abubakar sai ce a waƙala zalika, ya faɗa da gaske ya faɗa? Ka ce ya faɗa. Kafin ya je ya tambayi manzon Allah ya ce shin ka faɗa, ya ce in ƙala fa sadaka, inda ya faɗa ba ma yana tambaya ba, yayi gaskiya. Wannan shine wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaka bihi ulaika humul muttaqun. To wannan bai kara musu komai ba sai kafircewa da kangarewa.